yarinyar nan ina ta kiranta kusan sati biyu kenan ka ki dauka anya kallamu bai tona min asiri ba. Hello? Aba baby ya muke haka da ke wallahi kusan sati uku kenan yanzu haka ina kiranki ina samun miss call me labari wallahi ina kiranka ba ke ni yanzu haka magana nan da muke ina London yanzu haba Allah ko mai su wallahi baby na ina London ke kin gane ku ana san a kai ku a hanyar karuwa ku kudi ki ga ma baban ku ina wannan agwaguran motar da yake hawa ki ga mai zan canza mai ita me a ciki Allah ko baby shi yasa ai haba fayi ta fashe ban canza baban ku mota ba ai ni ne asara gaskiya ne ina son yanzu haka ai tunda na tafi abun nan din Queen Elizabeth tunda ta rasa ai ban dawo ba na ga miki ina London yanzu maganan ne yanzu haka da muke da ke ina kasan wannan gada ta London wadda wannan ya je abun nan kanta Allah ko ha ba dan goma yake tunanin ma zan je gurin su sharukan abun nan yanzu haka ma ina tare da wani dan China in baki shi ne mana in baki shi ka bashi ka in baki ke akwai ki da yan kware tambara in bashi chai kwani bai ko sinta oh he ka sai kai bani hello kin ji shigo kai zadda bam je ka zadda bam wallahi yanzu haka muna tare yanzu haka inda nake duk yan China ne a zagaye da ni Allah ko mai duk yan China ne a zagaye da ni kin san me nake so da ke mu kin san mu mun yadda da fai 100% ko ba haka ba kuma ina da garantin fai za ta bashi yanzu abin da nake so da ke kin gane ina na yanzu zan shigo wata mai zuwa zan shigo Najeriya yawa biya na ci kukan kwari haba wai kin ji wai kukan kwari mana wallahi mu da yake esa mu idan ta yi sanyi ya buge ta sai ki ji tana kukan kwari tsu haka ne kukan ruwa ha ba ruwa bane baby ya ba matsalan ku ko yan Najeriya ba ku da ganewa yanzu haka wannan tsotsin da ke wannan ƙara yanzu da kike ji abun nan ce irin abun nan din nan akwai wata AC a nan mu muna ce mata zindigi ce ba matsala ki ga baban ku mallan canza mai mota insha Allah sai na shigo Najeriya nan wa nagode yawa yariyan nan fakure ne take son ta yi fara haka yanzu in je wurin alhajin can in san yadda zai ya taimake ni ko miliyan 2 ya bani ko miliyan 1.5 da wani yan kai dai haka dai in samu kawai in koma in ce na dawo daga kasar waje haka kawai hada sa ni ciwon kai Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji an muni lafiya? Lafiya lau. Malam Hanzari kana gari? Wallahi malam ina gari wallahi Alhaji. Dama Alhaji ka san hidindimu na gida da kuma yau da gobe. Dama na zo ne ina son a ara mun kuɗi kimanin miliyan 1. Miliyan 1? Har da rabi. Ina son idan fai ya fashe. Ka san muna da garantin fai zai fashe kuma za mu samu kuɗi. A gidanmu ma akwai wanda na musu alƙawarin da yawa ma zan ba su fa'ida idan zan ba su wasu na musu alƙawarin zan ba su mota wasu mashin duk dai alƙawarin idan dai fai ya fashe to shine na zo dan Allah Alhaji a taimaka min da miliyan 100 din nan da rabi idan fai ta fashe na maka alƙawarin ni har zan ƙara ma da miliyan 1 gaskiya Malam Hanzari yanzu ka tabbatar mani baka da hankali yau kai kana da garantin fai nan za ta fashe Alhaji muna da garanti insha Allah kai gaskiya sai yau na ƙara tabbatar da maganar da ake gaya min gaskiya ne baka da hankali kwata-kwata ta shiga bani guri wallahi za ta fashi kai ka ka bani guri kai kana ina ka ka bani guri ni magana banza magana ba ta za ta fashe ba Allah ya kona ka bani guri na ce maka wallahi billahi banza fa wadi
sai ka bani guri kaje ka zo kana mun magana banza magana wahi wai fai wai fai ne motar da baka hau ba fai din banza ai in Allah ya dama ba za ta fashe in Allah ya dama ba za ta fashe in Allah ya dama ba za ta fashe fai din banza fai din wahi in Allah ya dama ba za ta fashe ba in Allah ya dama ba za ta fashe ba fai din ta fashe har motar sai na kai ka bani guri da Allah kai ka bani guri da Allah 3 horses kake hawa ba na fai din ta fashe waye kawo ka to ni na je na kira ka waye kawo ka kai ka bani guri in Allah ya dama ba za ta fashe ba fai din banza fai din wahi kawai mutane da sun zo sun rasa abin da za su yi su suna neman arziki kuma suna gaya mutane magana wai fine saboda sun haukace to wanda yau ma fine din uban shi fine din ma ba za ta fashe ba kai ka bani guri da Allah kai ka bani guri da Allah sai ta fashe kuma in ta fashe ka da mu na aure duka ƴaƴanka kan nan ba duka magana banza magana wayi kawai su zo suna mutane kai ka ba mutane guri da Allah banza fine din wayi da Allah